wa abar so ribar ƙauna aure da ke zanayi. Bayani akan so zan yi wa bin so ribar ƙauna aure da kai zanayi. So na yi in aka raba ni da ke ko za na shiga yanayi. Mu ci ribar so ko ina ki kiran ɗan saurayi. Na baki kaina ki sani ke ce nake yayi. Zan yi alfahari in aka ɗaurin aure da kai, zana baka kula